Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu a yau zan yi muku bidiyo akan wannan application mai suna wato Getapp666. Shi wannan Getapp ɗin tsakani ga Allah suna biya, domin ni mai shaida ne saboda sun biya ni. Inda ba su biya ni ba ni ba zan muku bidiyo akan shi ba, tsakani ga Allah. Abin da ya faru shine ni dai na yi rijista da wannan abu saboda wa'innan abubuwan dama akwai inda ke biya, akwai inda ba su biya, ko kuma mutum ya je hanyoyin da ba za a biya shi ba. To ni gaskiya sun biya ni. Yanzu ga app ɗin nan, wannan Getapp ga shi, bara mu shiga cikin shi. Dan da ni na riga ma na kyale shi, ban yi amfani, tun da ni amfani da shi suka nuno mini gurin da zan yi ne komai. Yanzu da farko dai bayan kowa ya iya yin sign up, idan ka je kai sign up kai komai ka gama, zai shigo da kai. Da farko index ɗin nan zai kawo maka nan, zai buɗe ma nan abin da zai kawo ka kenan. Ga income, ga video tutorial, ga notice, ga promotional video. To abin da za ka kai idan ka zo daidai nan, za ka zo ka taɓa nan inda aka sa mission ɗin nan, daidai nan mission, nan za ka zo sai ka taɓa daidai mission. Da ka taɓa daidai mission ɗin za ka ga ya gama buɗe ma. To ga sun ce like. Duk like za su baka 150. Duk like naira 150. Kuma gaskiya sun bada. A kullum abin da za ka samu like 3 za ka yi, za su baka naira 450. Kaga kwana kusan dai 4 kenan za ka kana yi, ko 3, zai kai kwana 4. Saboda abin da ake withdraw zai kai 1,500 ne, na kama masu mai da 2,000 adadin withdraw daga abin da ya fara. To idan ka zo ka gama nan, ka shiga Facebook ɗinka, in ma na YouTube ne suka nuno ma, saboda akwai na YouTube nan all ne, ga na YouTube nan sama, ga na Facebook nan. Za ka iya taɓa na YouTube ka gani. In na YouTube za ka je kana da email akan wayarka, za ka iya ka diba YouTube ɗinka lafiya lau yake. In ma na Facebook ne to gashi nan. To yau ba su ɗora na YouTube ba ina tunani. Ga na Facebook ɗin nan. To idan ka je kai musu lakin kawai ka gama, sai ka zo ka ƙara taɓa wani kai lakin shi kenan. Sai ka dawo daidai nan gurin, gashi daidai nan inda aka ce record ɗin nan, daidai record, kuna gani, sai ka zo ka taɓa daidai record. To wancan abin da ka danno nan za ka zo ka ga nuna ma alamar cewa complete yayi. In ma yayi fail nan zai nuna ma fail, ga kuma complete nan, alamar yayi complete. Kun gani? Gashi nan mission bonus, gashi nan duk ya nuna complete. Ni ga iyaka wa'inda ne nan kawai 1,000 da wani abu na samu. To bayan na yi shi, da na shiga na ga basu bani dama in ci gaba da yi ba, kawai sai na kyale shi. Sai ran nan kawai na ga wani, jiya ne na ga wani yayi posting a status ɗin shi, ya ɗora cewa sun biya shi. Ina diba nawa kawai sai na ga naira 6,000 da wani abu. Yanzu in ka dawo daidai mi ɗin nan, daidai mi nan za ka zo mi, daidai mi ka gani, ga available balance ɗina nan, account balance 1,200 da naira 12 su ne balance ɗina. Sai kuma daidai inda suka ce withdraw record, za ku ga abin da na yi withdrawing a nan yanzu. Yawa kun gani, ga amount shine abin da na withdraw gaskiya. To da yake suna ɗan caji, akwai abin da suke caza in kai withdraw. Abin da suka turo min 4,000 da naira 750. Sun cire naira 150 kuɗin caji, sun turo min wa'innan kuɗin yanzu haka. Tsakani ga Allah sai ku yi ƙoƙari kada a ba mutum labari, mutum ya hanzarta ya yi wannan application, ya yi amfani da shi. Da ka zo nan mission, ka je kai musu liking, in Facebook ne, in YouTube ne, wanda ma dai suka saba da irin wannan abin sun san yadda ake yin shi. Shine kawai abin da za ka yi. Kuma sannan mutum zai saita abin nan ɗin shi. Akwai wanda za ka saita gurin da za ka withdraw. Misali nan personal information, gashi nan daidai personal information ɗin nan.
ban so in yi bidiyo biyu, shi yasa zan nuna muku gurin. Idan ka zo personal information sai ka zo nan bank card, daidai inda aka ce bank card din nan zaka saita account ɗinka, ba wai katin banki zaka sa ba, sai ka saita bank card ɗinka ka sa account number. To gashi nan ni na sa banki na sa account number ta da sunan da ke kai da number wayata, First Bank ne dama na sa. To shine nan zaka sa sai kai save, bayan ka gama sai kai save. Shine sai ka zo nan withdraw password, sai ka saita withdraw password ɗinka, ka saita wannan withdraw password ɗin taka tukunna. In kuma ka manta ta to, amma gaskiya kai kokari ka saita wadda ba za ka manta ba. Ni da ke na riga na saita, in ka gama saita kawai sai ka sa save, shikenan ka yi saving ɗinta. Da wannan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Insha Allahu za mu haɗu a wani bidiyo na gaba. Akwai abubuwan da nake so in yi bidiyo a kansu, musamman Palmpay ɗin nan. Akwai Awuf Money. Gaskiya in mutum bai taɓa tura Awuf Money bai je ƙoƙari ya riƙa tura shi, saboda ana samun 150, 100, naira 90, naira 30, naira 40, naira 50. Duk mutum ɗaya in ka tura mishi, kuma za ka iya tura wa mutum sau 3 a sati. Duk mutum ɗaya za ka iya tura mai sau 3 a sati. Don haka sai an jima. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, muna roƙonka da ka danna alamar subscribing, ka danna alamar ƙaraurawa, saboda da an ɗora sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan bidiyon nan ka danna mai alamar liking. Mun gode. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.